Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina uwa da na arziki na intanet, barka ku da warhaka, da fatan kowa yana lafiya na cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka. Kamar dai yadda muka saba kawo muku sabbin fina-finai a koda wani lokaci. A yau ma muna ɗauke da wasu zafafan fina-finai guda 6 da za mu saki gobe Lahadi na daga kamfanin Sultan. Sababbi ne ingantacce kuma masu kyau. Saboda haka ga mabukata kar ku bari a baku labari. Daga farko muna da Al'ajabi, sannan muna da Fuskar Waye, akwai Ƙwatar Kai, akwai Shugaban Ɓarayi, sannan muna da Makashin Gida, muna da kuma Kodamu. Saboda haka kar ku bari a baku labari. Ga wanda suke buƙata shiga tsari na VIP, wato group wanda ake biyan kuɗi duk wata domin samun sababbin fina-finai a koda wani lokaci. So za ku iya tuntuɓar mu ta lambobinmu da suke a kan profile namu. Sai mu muku ƙarin bayani mu gaya muku ta yadda za ku biya a saka ku group, wanda idan kana ciki ne a koda wani lokaci za ka riƙa samun sababbin fina-finai da zarar an sake su. Lallai group muna da na WhatsApp, muna na Telegram. Saboda haka kar ku bari a baku labari. Mun gode da kasancewa da mu a koda wani lokaci. Kada a manta da yi mana following kuma da sharing ga abokananku saboda su ma su amfana. Mun gode.